Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Gatanan ku. Akwai wata yarinya mai suna Maryam. Maryam kyakkyawar yarinya ce, mai kirki da hankali. Ta kasance tana zaune tare da mahaifiyarta da mahaifinta har zuwa lokacin da mahaifiyarta ta rasu. Bayan rasuwar mahaifiyarta, mahaifinta ya sake aure, ya auri wata mata mai suna Zainabu, wacce ke da 'ya'ya biyu, Fatima da Asabe. Duk lokacin da Zainabu ta shigo gidan, abubuwa suka fara sauyawa ga Maryam. Zainabu ba ta son Maryam saboda tana ganin ta fi 'ya'yanta kyau da hankali. Kullum Zainabu tana nuna tsana da rashin so ga Maryam. Ta hana ta cin abinci mai kyau, ta kuma tilasta mata aikace-aikace masu wahala. Fatima da Asabe kuwa ba su da kirki, sun kasance sun bi sahun mahaifiyarsu wajen tsanar Maryam. Kullum suna yi mata dariya, suna kiranta da sunayen rashin kirki. Duk da wannan tsanantarwar, Maryam ba ta taɓa yin kuka ko ƙorafi ba. Ta kasance mai haƙuri da juriya. Ta dogara ga Allah. Kullum tana yin addu'a Allah ya kawo mata sauƙi. Wata rana, bayan Maryam ta gama ayyukan gida da aka tilasta mata, ta fita zuwa cikin daji domin nemo itatuwa. A cikin daji, ta gamu da wata tsohuwa wacce take fama da yunwa da ƙishirwa. Maryam, duk da cewa ita ma tana jin yunwa, ta ba tsohuwar abincin da ta ɗauko daga gida. Tsohuwar ta yi farin ciki sosai, ta ce wa Maryam, "Kin yi mini alheri, zan yi miki albarka. Ki ci gaba da yin biyayya da nagarta, kuma ki kasance mai haƙuri. Yau zan baki wata kyauta mai daraja." Sai tsohuwar ta ba Maryam wata kyakkyawar ƙwarya, tana cewa, "Duk lokacin da kike son abinci ko kuɗi, ki furta sunana cikin ƙwaryan nan, za ki samu abin da kike buƙata." Maryam ta yi godiya sosai, ta koma gida da farin ciki. Tun daga wannan lokacin, duk lokacin da Maryam take buƙatar wani abu, tana amfani da ƙwaryar. Abin ya zama sirrinta, bata faɗa wa kowa ba. A gefe guda kuma, Fatima da Asabe suna ganin Maryam tana ƙara kyau kuma tana daɗa walwala. Suka fara mamaki, sun yanke shawarar cewa za su binciki sirrinta. Wata rana suka bi ta a ɓoye, suka ga tana amfani da ƙwaryar. Da suka ga abin da ke faruwa, suka koma suka faɗa wa mahaifiyarsu. Zainabu ta haɗa baki da 'ya'yanta, suka sace ƙwaryar daga Maryam. Amma ko da suka yi amfani da ƙwaryar, ba ta yi musu aiki ba. Ƙwaryar ta yi tsit, ba ta ba su komai ba. Sun yi mamaki, amma ba su san albarkar da ke cikin ƙwaryar tana ga wadda ta cancanci kyautar ba, wato Maryam. Bayan haka, lokacin da Maryam ta gane cewar an sace mata ƙwarya, sai ta yi kuka sosai, amma ba ta yanke ƙauna ba. Ta koma wajen tsohuwar a cikin daji domin neman taimako. Tsohuwar ta sake bayyana mata cewa, "Kar ki damu Maryam, kyautar ta kasance taki ce har abada. Duk wanda ya yi miki sharri, da sannu zai fuskanci sakamakon aikin shi." Da zarar Maryam ta koma gida, aka samu wani abu mai ban mamaki ya faru. Zainabu da 'ya'yanta suka fara fama da matsaloli daban-daban. Duk abin da suka yi yana lalacewa, kuma ba su samu nasara a rayuwa ba. A ƙarshe dai, Zainabu ta gane cewar tsanar da take yi wa Maryam ce ta jawo musu matsaloli. Da wannan darasi a ransu, suka tuba suka nemi afuwar Maryam. Maryam kuwa
da zuciya mai kyau ta yafe musu. Bayan haka suka zauna lafiya kuma Maryam ta samu farin ciki tare da kyautatawa duk wanda ya nemi taimakonta. Darasin da ke cikin wannan labari shine, wannan labari yana koya mana mahimmancin haƙuri, biyayya da kyautatawa kowa, ko da kuwa ana zaluntar ka. Albarka ta Allah ce, tana zuwa ne ga masu zuciya mai kyau da halin kirki. Na gode.